Ai sai ka saurari abin da yake tare da ni kana min zancan wani kuma wani zancan sallama kuma eh ya aka he ina muka zancan lalura abin da ko dibi cikin halin da nake ba eh matsalan da haya mutane kana ba mutane haya amma yanzu mun to in an ka ce maka wata ya mutu ba ka iya tunin kwanta da cewa cikin lalurorin da ake ciki sai ka hayyaki mutum ka zo ka iske cikin famin shi hana mijin da to na asiri inda aka fito ba ta aka shiga gaba ga iyali wata guda wata guda lak to kuma nawa ne kamata ka bashi shikar bane shikar bane shikar bane ne kai kuma ka san ba ka iya shiga gidan shikar in kuma za ka shiga dora ma shi abun ai daidai turo daidai tsaki ne ake shikar bane kudi in ba dalla lura ba da ta shiga wannan hali da muke ciki shikar bane kudi dan gidan shikar bane ba dai ruwa ma iyali asiri din aka ya shiga ba har ka ka akwai ya to yanzu ya ne akai Allah Shikar bane nan ne zo neman taimako wajen ka. Taimako na nake ga neman wani. Shikar bane. Allah ya rufa maka asiri kai kaga yanzu abun ga nan ka samu ruwan asiri bakin gurgudu. Gaskiya taimako na nake nema. Lalura ce ta koro ne kuma tana iya koro kowa. Eh kuma yanzu ni kaga ai har ka ga amun badu san ka juru. Ban ma samu sati guda ba. Ana yi haka ana dan zuwa ana cewa ba ni nan dan tabo nan ka bana aka juya ba uwa bari ba ni in ka ka idan Allah ba wa Allah shikar in kai ma aka diba ai ba kananan kudi bane sai ka dibi zaman da muke tare wa harkar nan zai wuya ha ba kai ma in ka samu sange ya hoshe kai kana samu ruwa asiri kuma ya zama to ni yanzu ga ni cikin lalura baka ida ni cikin to in na baka shikar ba ne yaushe za ka mai domin wallahi akwai wani wanda muka aika wali da shi zai kire ni nan da kwana biyu nan da kwana biyu kwana biyu ni Allah ne da ya kire ni ne dahi to sai wurin to in bai kiran ka ba kira na ma zai abinda nake so da kai ita rayuwar duniya ka san shi komai yana so a gane ma juna eh ka bani salular ka in rike guarantee in baka kuɗi in ya so in ya baka kai ka bani sai mai dani kana ga ɗan salular da ake gare ni da ita ta aka kira na ma in wasu ɗan harkoki sun samu ita ta ni ka zuwa a samu ruwan asiri kuma in dauke ta ni baka ka wanda zai kira na kwana biyu ya zai ya same ni bale in ka muka shikar to kai yanzu kuma in na baka shikar in ba garanti ni ya zani da ni da kai dan mu da kai sai an yi wani garanti duk zaman da tsakanin da kai shikar ba ina hawani gaskiya wani shikar ba eh kuma cikin lalurar da nake gaskiya gaskiya ani ga zaman da mun kai wani na tsammani ina da lalura kamar ta kace gaskiya yan kuri zama tare ni lalura ce kuma tana iya faruwa gare ka ni in yanzu in na hiddo kudin da baka ni ba baka kwana biyu kuma da abun ka san mene ne ka san mene ne yan kuri dai kawo da ko yan kuri a jiwa yan kuri nan da kwana biyu kace insha Allah da wancan alkawarin ya hawo ina ka muku yan canje insha Allah ka ruwa ne ni wannan ni zarwa ba yare ba ga kuje kuje ina ce mamu kai yana tanda iyali na ya danne ya hoda min nan ya fito ne ya shiga nan ga eh sai muka da Allah giba haba da tana mutu har da yawo da hankali shi kala wa dan wani da yake kaga ga mun magana hobo na cikin alkol kaka da mu insha Allah insha Allah na harkar ta masu gida ka zo ka shamu mutane kai musu ka haya kai ma in za ku dauka haya ka dauki dai yadda kake iya yanzu gashi ya laƙume ni musamman ta ina zan to yana kawai ina zama kurmi ka laƙume mini jika 40 jika 40 yana kudi ne Bonjour monsieur. Oui, bonjour. Ça va? Ça va. Je vais faire des riz bien garnis avec un jus au riz. D'accord, tout de suite.
Bon appétit. Merci.